abu 10 za ka yi a kankare maka zunubi, 3 kai za ka yi, 3 sauran jama'a ne za su yi maka, 4 kuma tsakaninka da Allah ne. Wanda za ka wa kanka shine ka ce Allah na tuba, wa shuruɗu taubatin nadamu ala ma fata, wani yato Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Ka ce na tuba, kawai wannan ya isa. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. ذاك الله يكرا دا أتوبة تو كتوبا شروط التوبة الندم على ما فات والنية الله يعود إلى ذنب فيما بقي عليه من عمره وأن يترك المعصية في ساعتها. نبي باين كاي توبة to sai kuma kai ta istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah. Me kake cewa? Allah, bayan na tuba ina so wanda na tara din a baya ka yafe min, sannan ka hana ni yin wani a gaba. Shine al-istighfar wa tauba. So sannan na uku al-hasanatul mahiya. Sai ka dinga ayyuka masu kyau da za su zo su kankare maka wannan laifin. Wa atbi al-hasanata sayyi'ata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasan. Sai ka dinga aiki mai kyau da zai kankare maka wannan zunubin. Abu 3 kenan ko, tuba da istighfari da kuma kyakkyawan aiki mai kankare laifi. To waɗannan su ne abinda mutum yake wa kansa don neman kubuta daga laifuffukan da ya tsakaninsa da Allah. Akwai 3 kuma da wasu mutane za su yi ma. Wani kawai sai ya ce wa Allah, Allah ina so ka yafe wannan, kuma sai Allah ya yafe ma. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. wani sai ya roki Allah kuma Allah sai ya ji roƙonsa sai ya yafe ma. Rabbana ghfir lana wal walidina. Kaga duk addu'a ce kake yi Allah ya yafe wa wani. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. in ka ci sa'a sai Allah ya saka cin wannan addu'a ta Annabi Ibrahim da yace Allah kai mun gafara da iyayena da kuma mu'minai a ranar tashi, to sai ka shiga ci. Ko ka shiga ta Annabi Nuhu, rabbi ghfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minati. Ko ka shiga cikin wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minati. Kaga wannan wani ne zai maka addu'a saboda addu'arsa sai Allah ya yafe maka. To sannan akwai kuma wanda zai ɗauki aikin lada ibaka. Wani zai iya cewa a cikin aiki na lada Allah ka bawa ne. Duk da nasa ne. Sai Allah ibaka kuma. Sai a cika maka kuma sai ka wuce.